Gwagwarmayar Gado Season 3. Yan social media ne da masu yaɗe-yaɗen ƙarya. Gari ba bike ne, gada mu da nahi kuɗin. Ta ga zama duk namu. Oya, ka iya mota ba? Kai mai kan mota. Kai na muka tawo neman arziki na kai da zuwa gurin biya. Kai na sa kullum kai gida ne zuwa kamar ka. بالعدمة يجي بالعدمة Gindin uwar ka baka. na gode samun guri ka zauna Gudun uwar baban ka baka. shigo me yake tafi da ku me yake tafi da ku za ka da neman shi nan nan me yake tafi da kai me yake tafi da kai da dan gutubi da me yake tafi da kai Baka. kula za ka take mana dan hanya Baka. An yi ba mutuwa maka ba. ba mutuwa za ku me yake tafi da ku Baka. Baban al'amari ne baka. ba ni labari me yake tafi da ku Mu din marayu ne baka. an zo gunda za a magance muku matsalar Baka taimake mu. za a taimake ku Baka taimake mu. za a taimake ku me yake tafi da ku Baka. Kana ji? Baban mu ne ya mutu ya bar mana gado. to Me yawan mu gaske. to Karin baban mu. Ta. Ya danne. to Mun yi ba mu ya ki ba mu. Ta. Shi ne muka zo gunka. Baka a san yadda za a yi. ta za a taimake ku to ya ce za a taimake ku amma dole wani zai rasa ran shi nan ba ku bane za ku rasa ran Alhamdulillah. Alhamdulillah. ba mana irin wani a nan gurin za a taimake ku amma wani zai bada kuɗin zai ba ku zai tura muku ta account Baka ko ne mu za mu baka. za a ba ku za a tura muku ta account za a mana ba a mana surutu ana muna magana ka kula da garin gurin za a taimake ku za a ba ku kuɗin ku amma wanda zai bada kuɗin dole zai shiga jeji ya kuke gani ayi ko kar ayi Kana da zai gaje ya mutu. zai shiga jeji ya tafi zai tafi Alhamdulillah. Ai mu baka an dena. Mutum na. haka ake so Ya mutu. za a taimake ku za a taimake ku to shi kenan kun ga wannan ka san me za ka da shi in ka je ka daka shi ka daka ko ne su da idanunsa ko na ido hudu da shi da kakkarwa zai ba ku iya ba ku zai shiga jeji ku koma da ahiyar ku koma da baya za ku samu muna hanjin kiyahi Hannun kiyaye. hanjin kiyahi Kiyaye ba baka. hanjin kiyahi Baka kiyaye. hanjin kiyahi Kiyaye ba baka. hanjin kiyahi za ku samu muna don auta ya ce dole sai hanjin kiyahi yake so za a ma fate fate yake so za a ma To da baka mu yana samu hannun kiyaye. in ba za ku iya ba za ku ba da kuɗi za a samu mu Ya fi ma ko. Ya fi ma. za ku ba da miliyan 1,500,000 Inda mu kuɗi ne fa baka. Ko ba mu ba mana matsalar kuɗi baka. In dai zai ba mu. tafi da baya to ba na son dogon lissafi gora ba ku tafi ba Yanzu mana. Yanzu ka san me kake. Haba. Yanzu ba an dai. Wani abin da ya ba mu kana ji. Da ba ake dukan karfe kana ji. Mu je mu mai aikata abin da ya sa mu aikata. Warfin dallatan wata ne. A'a, waye bai biyo. Kamar tun hauri na aka wannan ma. Kai ga abin da aka ba mu je mu kana. Kisa fa. Ba aka yi ba? A ba hidin ba Allah da hidin ce da kai, wai ni da kai. A bai kai ka ba. To mu je mu abin mu.
Jaka da kuma na kwano sauri. Sauri ka dauko mana. Me abin da ba. Ai bokan da ta mana hafa ko? Amma ruwan yayi yawa ma ko? Wai yayi me naka? Bokan ne ce muna hafa abin nan muna zuwa muka hada ido da yi. Komai namu zai ba mu kuma zai ga gariyan mu. Dakawa yace ai fa dakawa fa. Yalla ni ma hanan na ba ko san daka ba. Salamu alaikum. Mutanen. Ya ne? Kaga labarin abin da ka ga. Ai mana haƙuri. Dan yaƙuri. Kamar ya. Mai wannan ne. Wai dai kun je gun mutum. Mun je mana. Ban in kai. Ai na maka aure. Allah. Ya Senegal ba. Yanzu ya za a yi. Ya naga kuna yafa. Tsami hafa. Me zai kuma? Muna haɗa ido da shi. Zai ba mu gadon mu kuma zai shiga duniya. Shikenan an huta. Ga kuɗi kuma ga yaro. Riba biyu. Ai wannan yaron nashi mai kai kamar jallo. Yanta ku haɗa min da wannan motar wallahi. Allah. Ku je. Labari. Ai daga yanzu arziki ya zo. He kun zo mutumi na. Alifa. Na gode he kun zo. Ai wannan yaron nashi nan zaka ban a gadon ka. Kai ka damu. Kai. Ni aure zan ma. Senegal. Na wannan yaron nashi mai kai kamar jallo. Ai ta kare. Ka zo mu ku haɗa da shi. Shi ma ku sa hije. Ina ga ma kana ji mun nan zuwa ka bude idan ka sosai ku hada ido da shi ni ma zan zare maka kai ko yau kai tina baka da imani ba to kuma ka san min da nake son kudin nan ni ana ba mu kudin nan yana iwo masu gurmi sale na ba ruwa zan dauko an kai zila ma shi ne kan yare yaya ba wannan ba da jara fuska ta kalau take to ni ba yaya go muna zuwa ni zan jiyo baya ka hada ido da shi idan ka hada ido da shi ka gani ma juyon hada ido kaga ga duga ka fado abin ya mai yawa wannan ba matsala amma ka ba an kuda zulama sai da kai kai in kai kudi wannan kaga kai kudi na riga ne ai zalin da ta aka yi ka sani ka fa gidan fa kai ba tarin a ce ne haka wannan kai ya ma Allah ta kuma mai yau ta kare kuma mai yauwa kai ni da zan hima fa nake ji fa kuma mai fito Assalamu alaikum. Kuma mai mana. Kun haɗa idan da hi dai ko? Hasbunallahu wa ko ka gani. Kun haɗa idan da hi? Ina ko na haɗa idan da hi. Yan social media ne da masu yaɗa ɗan ƙarya. Ko ka gani. Dan umma. Wallahi inna ilaihi raji'un. Dan umma ya fito da kai. Kai ko dan umma Allah ine maka albarka dan umma. Ina uban naka yake? Kuma hina kai ka fito dan umma. Dan umma zo. Dan umma Allah ine maka albarka. Dan umma. Yaron ya su can. Yaron ya su can. Na ka to ya. Allah ɗaya ne ya wai kenan zai kenan magani a kan Allah ka duba zuci ya zalunci baya ɗorewa zalunci baya taɓa ɗorewa wannan mutum an yaya ba da aljanu yake amfani mu koma akwai irin ruwa mai mu koma Allah ɗaya mai albarka wai an yaya ba fara kafa ka zai kai na sauƙa ba ban gane fara kafa za ga magana daga takalmin na ya fara kafa ta ce fara kafa kai ban ce ma fara kafa ba ina gama abun a jinin ka yake ya mu ni ko jini na ka gani ba ka sani ban gane jinin ka na sani ba ka ga yanzu ba nan ba biya magana biya kana ji tunda dai bokan ne ya ce in muka zo muka hada ido da hi mutumin nan zai gajeji kuma dukiyar mu za a ba mu kamu kuma gashi Allah bai ba mu haɗu da shi ba kana ji to yanzu ko mu koma gurin Lalladi ya ƙara ba mu shawara shin mu koma gurin bokan ko kuma ke da nafan ɗin da ya ce a zo dan alaji mai kan nan kamar jallo wai mu koma gurin boka ni ba ina tsoron yayi karfe je ce dai ƙara kai ne ba ka sani ba zai kai matsala ce da kai wallahi ayya kai ka san mutuwa to yanzu dai mu je mu samu Lalladi abin da ya ce mana AI in ma ke da nafan ɗin za a yi AI to shikenan kana ganin yaron nan nayi bakin kama kare an bai alira ai yaron nan ba karamin la'anan ne bane ba karamin tsinan ne bane har uban ma tsinan har abara ko me mun ba musu garin magana wani muka mai dama bai zo mu je Allah da kawai ne biya hankali dan kaga
al'amarin nan ba ko kawai iri Mu je gun dallarin kai gaggawa ce da kai. ai Allah wadar Allah ine wannan kai Allah Allah an tsara nan Kai, ni fa na dau alladin ne fa. Baka dina tafin hada idan da ni ba. Yi wa dallarin magana. assalamu alaikum Assalamu alaikum salam. A'a, Halifa. mallan Ya mutumi na. Umar wallahi garin Ya ne iyawu ya wallahi. Ya haka. Kai, an mana mu gaisa ya ai kana ba wani ai ba magana ne To ya aka yi ne? wallahi mun je gurin bokan wallahi ya ba mu maganin nan ka san taurin kai irin ne Na ji. yace mu daka maganin nan kawai yayi wai yana zuwa sai gurin tsira da ne sai muka haihafa a jikin muka je gun wai Allah ji bayana sai wannan dan nayi mai kai yawa ginya Eh, dan iska shine fito mara ya tafi. shi Allah ji ya tafi abu da ma ka ji abin sa Kai ai kai ka bata. kamar ya To kai da yace ku daka ya za a ka tsira da hannu. Ai na Dakawa za ka yi. ma kamar ita Matsalar bokaye abinda suka ce ma in baka yi ba ka ganin daidai. ai kai ka tuce mu Kenan. kai ka tuce mu ya Ni ma auren da kace zaka mun shikenan kamun bakin Ko ciki. kuna nufin na rubuta? A to ni fa ba wata shawara da zan ƙara baku kuma gaskiya in dai ba za ku ke ya ba. hakuri Kamar yanzu to kuɗa. yanzu batun dan daba nan Yanzu za ku je gun malam wa ya kai ka ko kuma dai karta kwana za a je. kai a jakar ta kwana mutumin nan ka sani ba mutumin arziki bai To kana ji wannan shawarar ta muku. Kana ji? Mhm, Ba ka ce mana akwai ƴan daba da zaka haɗa mu da su ba? Na faɗa ai ba ka manta ba. Kana ji? Eh. Ka san yi malam mun je gunsa. Malam akwai tsoron Allah ba lalle kai shi ba. ƙwariya ko Ka magana ce ka wani gaskiya ce Su ko ƴan daba faɗe ne. Daɗi na da kai Ahmed kanka iya ja ne. Da sun bai dam, haka ji dam. Kenan za ku mun aure ai. Ai ka zaɓa. A Senegal take. Kada- Yan Senegal kai kuma mota. ni ai wannan alƙawari ne alƙawari Yanzu ne yau za mu zo kai mu ƴan daba. Yau sai kuke ganin dan kai ku. Ka ware mana lokaci ko? In ma ban kai ku ba in kira muku. Abokina ne. Ina da lambar hima. Haka matsala ka wai muka zo ka ce ba za ka raka mu wai ka ce To na ji zan raka ku. yau shine ai. To kuɗin rakiya ma daban fa yake fa. ka kwantar da Gadon hankalinka ku ba na wasa bane ne ba ma fa. kake kai ma ka tafi ka zama kamar zilamamme Ina ka kwantar da hankalinka kuka komai bibiya zai ɗakin faru ma fa akwai rijiyar zinari in kuka bibiya. wannan ba abin da ba za su ba Gani. don tsohon ba karamin duniya Manyan masu kuɗi yake harka dan iska ne. Baba nan fa masu kuɗi na Najeriya ba. Har ka faɗi komai abokin babana ne fa. To kuma mai abota Kaga baban kai ma haga daga wadai wannan asarar da aka yi ka haka dai arziki ta same shi. bari dan Kaga ya haukace. na tuna mu. Shikenan. ya Shikenan. abin da za ka Zai yi kumbo. ba ka gani Zai kumbo. su sun karye ma amma ka gani face fa Wallahi kaga. Ka gama Kar ku damu. Wannan wannan ai rigar tun daga Lagos da na ba komai wani ko bane. dinki ban kare ba Kuma za ku higa. Ba damuwa. Yanzu Za mu ina sauraron ku. In kuka zo zan kai ku gonsu. to ba magana Kuɗi na daban fa. Baba za mu zo kawai. Aure. An daura. Shikenan. Baba za mu zo. Mota ce tawa. Za mu- A gadon ka mutumi na. Muna Yawa yawa na ji ku. Aha. Ya. ya wani hanzari ba gudu ba to mu je mu koma mu je gurin sa mu tabbatar nan lambar nan tana yi ko ba ta yi Kai ma ka ce wani abu koma mu je. to mu koma Hello. Ba da ladi. Amma alaikum salam. Yau kana yauwa. Yanzu da mun dan fita fa. Lafiya kuka da? Wallahi to lafiya wa lafiya. wa. lafiya ne ba lafiya ma Allah Ne to. ka san za mu tafi ne nace da yayana mu zo ka duba lambar nan za ta shiga ne ko ba tana shiga ne ko ba za ta shiga ba ka san mu ta dan daba da sanzu sanzu waya Ni daɗi na da kai Khalifa. Baka yadda da ni bane zan muku ƙarya ba ne. haka bane ma Allah ba haka bane Ya hakuri kira ka ni. san shawara ce na ba yayana ai hakuri Kira Kai mu kana tabbatar. karami amma kai kawai baka jin magana. Kai komai kawai zafin ka yayi yawa. hakuri ma Allah To yake nan bari in kira ku. Yawwa. Bari Tabbatar. mutumi na zan kira ku. Yauwa. Amma fa kar ka manta fa aure fa. Ah, aure kamar fa an daura na gaya ma. Za ma auren nan fa. Halo? Gahi zan haɗa ku da su. Wani ne, gahi nan dai za su muku bayani mutane na, kuma za ku samu gara ɓasa ce. Wane ne? Hello? Ah, ba kisa ba ne. kisa ne ki baka hankali Ok, to ba damuwa. Kisa ne? kis akai Ah, dan wan kisan ne dai. Ya iya hana ka kana faɗi. Yau kidnapping ne. Gobe? Za mu zo. Dan uwan kisa, to me kenan kake nufi? Yanzu ina? To ka zo gobe ba damuwa. To. Ah, haba. Wallahi ba ma'aikata bane wallahi. Wallahi wanne su kuma a zafi muke so amana. Jejin ajali. Iya da kuɗi tunjin wallahi. kai kadai bane hanni fa kake sa da ni fa Karfa ku cinye min kati fa. aure Ah, to shikenan. Mun gode to. Allah kai mu.
Shege na gidana. Ya ne? Ya ce, kana ne wai za kisa ni ta ba kisa bane. To ka da ni aka an yi magana ta? In aka yi alaga mai Maganar ka ba maganar wani. Kai matsala gare ka. ya ce gobe wani. Gobe. Allah ya kai ku. Da fatan dai ba gun boka zan koma. An ce ma can za a kidnapping din wannan yaron. Dan umma. Kai ne Ya ne Kana da matsala. kai matsala. Kaga, mutum Ladi. za ka kai ma gadan Zakira ɗan Ladi. Shikenan. Shikenan. Kuje. Zakira ɗan Ladi na gobe. Kar ka magana faɗin Ladi. Shikenan. Ya zo Ah, auren ɗan shikenan. Ladi. Aure kai kuma mota. Ya zo ɗan Ladi. Ai, Shikenan. auren na ga ɗan Ladi kamar an ɗaura. Shikenan. Yawa, He ka zo. Allah kai mu gobe ɗan Ladi. Da. Ɗan Ladi. Alhamdulillah, Kujirai Season 4 iya nan zuwa a ranar Alhamis da misalin karfe 9 na dare zuwa 10. Yan social media ne da masu yaɗe-yaɗen